Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yanzu dai haka wasu sabbin bayanai sun fito dangane da kisan wata mata a nan garin Kano da 'ya'yanta guda 6. Manyan malamai sun yi magana akan wannan kisa, ba iya wannan ba, kamar irin su Sheikh Fantami, Malam Aminu Daurawa da kuma manyan 'yan Hisba da sauransu, lauyoyi, jami'an 'yan sanda duk sun maganta akan wannan kisa, domin kisa ce dai ta rashin mutunci, kisa ce ta wulakanci, kisa ce ta rashin tausayi, babu imani akan wannan kisa. Wallahi wanda bai yi wannan kisa ko da barin shi akai ba a hukunta shi ba, iya alhakin waɗannan yara da ya kashe sai ya ta bibiyarsa a rayuwarsa. A yanzu muna ɗauke da cikakken dalilin ma da yasa akai wannan kisa, me yasa ya kashe ta, me yasa ya haɗa da 'ya'yanta ya kashe ta, me ya kawo wannan ɗin, me dalilin hakan, me yake son cimma a rayuwa da zai aikata wannan abu. Duk muna ɗauke da waɗannan amsoshin wannan tambaya kai tsaye daga bakin ɗan uwanmu, abokin aikinmu, mamallaki kuma CEO ɗin tashar Madubi TV. Sai ku tsaya ku saurari wannan bayani kamar haka. Cikakken bayani kan menene ya faru, wato kisan gilla na rashin imani da aka yi. A ina kuma abin ya faru? Ya faru ne a wata unguwa mai suna Ɗorayi Ciranci a birnin Kano. Wa kuma abin ya shafa? Wata mata ce da 'ya'yanta guda 6, karan kaf ɗinsu aka musu kisa irin na rashin imani. Waye wannan kisa? Ɗan uwanta ne, ɗan uwa na jini mai suna Umar Awwalu, wanda ita marigayiyar kanwa ce ga mahaifin Umaru wanda ya jagoranci wannan tu'annati. Yaushe al'amarin ya faru? Al'amarin ya faru ne a ranar 17 ga watan Janairun shekara ta 2026 da misalin karfe 11:30 zuwa karfe 12 na rana. Duka waɗannan tambayoyi ana da amsansu kuma ana da cikakkun bayanai game da su. Tambaya ɗaya rak ta rage wanda take yawo a kwakwalen duk wani mai bibiyan wannan al'amari, domin tun da al'amarin ya faru kowa yake tambayar to wani dalili ne zai sa Umar ya jagoranci 'yan tawagansa su yi wannan ta'addanci. Akwai ruwaya kala biyu akan dalilin da ya sa Umar ya jagoranci 'yan tawagansa suka yi wannan ta'addanci. Na farko akwai ruwaya da take cewa batu ne na gado a wannan family, domin ko da ya shiga gado Umar ya amsa da kansa cewa ya taɓa kashe ƙanwar mahaifiyarsa ma kafin wannan ƙanwar mahaifinsa. Amma Datta As-Salafi a tasar wayar kamar yadda ya wallafa a shafin Facebook ya ce ya bincika ya gano cewa suna alaka ne da ƙungiyar matsafa. Datta As-Salafin ya ce Umar Awwalu wanda ya jagoranci abokansa suka je gidan ƙanwar mahaifinsa suka mata kisan gilla tare da yaranta 6, yana da alaka da ƙungiyar matsafa da ya gado a wajen mahaifinsa. Akwai ƙarin bayani da ake cewa ya je ya kashe ƙanwar mahaifin nasa ne saboda rikicin gado. To bayan wannan a binciken da na yi kuma na ya tabbatar min Umar yana cikin ƙungiyar matsafa masu sarrafa naman mutane wanda ya gado a wurin ubansa. A yanzu haka mahaifin Umar yana tsare a gidan yari, yana jiran a zartar masa da hukuncin kisa bisa laifin aikata kisa da ya yi wa 'yar cikinsa wanda ya kashe ta ne domin ya yi tsafi da ita. Duk da talafin ya ci gaba da cewa idan jama'a ba su manta ba, a shekarun baya kaɗan akwai wani labarin da ya yaɗu a gidajen rediyo da kuma jaridu kan wani magidanci da ya kashe 'yar cikinsa a Kano, ya kwakula idanunta, ya yanki harshenta, ya kuma yanki farjenta. To wannan mutumi shine baban Umar da ya jagoranci wannan kisa. A lokacin da baban Umar ɗin ya kashe 'yar tasa ta cikinsa domin ya yi tsafi da ita, asirinsa ya tone ta dalilin CCTV kyamara na makwabcinsa wanda ya rakodin ɗin lokacin da yake kashe 'yar tasa da kuma cire wasu sassan jikinta. Duk da As-Salafin ya rufe da cewa tabbas Umar da babansa suna da alaka da ƙungiyar matsafa masu sarrafa naman mutane. Allah kaɗai ya san adadin rayuka da waɗannan suka salwantar. Wannan shine abin da Datta As-Salafi ya binciko kenan. To amma dai a hukumance ba a fitar da dalilin da ya sa Umar da 'yan tawagansa suka aikata wannan ta'addanci ba, domin a cikin sanarwar da rundunar 'yan sandan ta fitar ta bakin jami'in hulɗa da jama'arta Abdullahi Kiyawa ya tabbatar da faruwan al'amarin ne ba tare da bayyana dalili ba. Kuma ko da aka tambayi Abdullahi Kiyawa ko a zuwa yanzu bincikensu ya gano daga dalilin da ya sa Umar suka yi mata wannan kisan gilla, ya ce dai suna kan bincike sai kuma ya kammala
gari da su ji. Zuwa wannan lokaci dai mun kama waɗannan guda uku kuma alhamdulillahi daga rahotannin da muke samu a gurinsu suna da masaniya da kuma aikatawa dumu-dumu na wannan laifuka. Ta dalilin wannan binciken da aka fara an gano cewa ma akwai kashe-kashe da aka yi a baya. Su suka yi wannan kashe-kashe. Akwai mata guda biyu a unguwar Tudun Yola, kishiya da kishiya a gida ɗaya, da aka shiga aka yi musu irin wannan, aka sassara su sannan aka sa fetur aka kone su a gida. Sun tabbatar da cewa su ne suka yi wannan aika-aika kuma ana ci gaba da gudanar da bincike. Duk wanda aka ci gaba da bincike nuna alamun cewa yana da hannu akan wannan aika-aika ko shakka babu shi ma zai shigo hannun 'yan sanda. To ko binciken ku ya gano dalilin da yasa waɗanda ake zargi suka aikata wannan kisa? Muna ci gaba da gudanar da bincike, mun fara samun bayanai kuma insha Allahu za mu kira ku gaba ɗaya idan mun kammala binciken kuma ku je. Nan da yaushe za ku gurfanar da su a gaban kotu? Wannan abu ne da yake buƙatar bincike. Da zarar an kammala binciken za mu kai su a gaban kotu. Bari kuma mu je ga ɗaya riwayan wanda take cewa rikicin gado ne ya sa Umar da 'yan tawagansa suka aikata wannan ta'addanci. Kamar yadda wannan bawan Allah da kuke gani shine taimaka wa rundunar 'yan sanda ta kama Umar, kamar yadda ya bayyana wa RFI Hausa yadda rikicin gadon ya haifar da wannan kashe-kashe. Amma da farko ya fara bayyana yadda ya taimaka wa rundunar 'yan sanda ne suka kama Umar ɗin. Na ɗaya da muka kama shine wanda ya kai mu ga wanda zargi ya fi ƙarfi a kansa, wato mai suna Umar. Ake ta zarginsa wanda shine farcin matar da take faɗa, Umar karka kashe mu har da kai za a yi mana. To wannan Umar yanzu muna wa tabbatarwa da duniya da kuma al'umma makotanmu an kama shi yana hannu yanzu, kuma daɗin daɗawa wayar matar da ake ta nema ita marigayiya an same ta a hannunsa shi wannan Umar. Kuma dalilin yadda muka kama bayan magariba jiya zuwa isha an tafi makabarta. Shi wannan wanda muke zargi na farko da aka kama shi muka gani, wanda ni na gan shi da idona ya shiga cikin gidan. To da akwai dan uwana Mujahid sai nake ce masa wane ne wannan da ya shiga wannan gida, sai Mujahid ya ce mu bi shi shiga ciki, sai muka same shi ya shiga ɗakin. Daman ɗakin an kulle shi da kwaɗo, ba mu san waye ya kulle ba, ashe shi ya siyo kwaɗina ya kulle. A tunaninmu dan sai mutane sun kauye zo goge abin da ake zato wanda zai nuna evidence, hujja da za a kama su, to sai Allah ya sa mu da yake Allah baya bacci bisa wannan abubuwa da suka faru, sai aka kama shi, sai muka gan shi mun je muka din shi a cikin ɗakin fa wanda aka kashe matar, ya shiga ya buɗe ɗakin ya shiga ciki shi kaɗai yana waya. Sai na ce a'a wannan ba mu yarda da shi ba, wanda daman ita ce wannan damar da nake ta so a daɗa mutane su daɗa fahimta. Sai fa mun zama security kanmu mu dinga koyar ya za mu ga abin zargi ko wani abu mai laifi da za a kama shi, wanda za a ba jami'an tsaro su daɗa yin bincike. Ganin wannan ban ƙasa a gwiwa ba, na kirawo DPN Kumbotsu saboda suna nan suna ta gudanar da ayyukansu. Na ce wannan mutumin ba mu yarda da shi ba. Yana tambayarsa ya kawo masa shi wai kawai kulla ɗaki zai yi kar a shiga. DPO ya ce ɗan uwanta ne, ƙaninta ne ma, kuma shi ne wanda ta fara kira a waya bai zo ba. Sanda take cikin masifar shi ta fara ɗaukan waya ta kirawo, bayan ta kirawo shi a waya bai zo ba, shine sai ta kirawo yayarta bata samu ba, sai ta kirawo makociyarta ta ce ta kirawo yayarta bata samu ba, ta je ta gaya mata ga halin da ake ciki. Yayarta ta shine ta kira wannan da muke zargi na farko, ta sa aka kirawo shi aka gaya masa, wanda already shi ya riga ta sanin ma abin, sannan sai ita honan